La la la, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy to you. Kuma kun kwamsa dan ba yau bane. Wallahi ba yau cikin shekara ba. Yau no ga wata. 17. Ai sai 30 na cika. Saboda haka da zara an yi kai wallahi da zarar an yi zan kira ku ba muna tare da ku ba a kai mai lemo zo mai lemo wallahi ba lemo zan sha man tare biya wata zaka ba na musha kai ba ku ne irin mayu ko ba ne musha ne ruwa ba ka dade ba ka ba don ta ku ba wanka sai a wani kai dalan bala ku wai naku ne dole ne kai dalla ku ni ba yau na dole sai kun ta almari nan mun taya dalla ba a san alherin banza kun zo kudi dalla ku aje a haka da ganin ku kalan yunwa ne tsaban jaraba a ba kawai daga mutum ya bude lemu ba ni kada ya cika ba da dole sai kun taya ni kai mai lemo zo kai lemo za ka ban ko abin daki ne gwanin da ne